assalamun alaikum yan arewa. Assalamun alaikum yan arewa. Ga wani sako mun ka zo isarwa. Sakon nan namu ne daga al'ummar arewa. Masu mulki da mabiya duka ya haɗawa. 'Yan siyasa da masarauta da tallakawa. Malamai har da 'yan kasuwar arewa. Musulmi Kirista babu ware kowa. Iyaye har da ku masu tarbiyyar kulawa. Haka masu noma da masu kiwatawa. Ina za mu kwana, ina za mu je, ina za mu je, ina za mu kwana. Wayo, wayo ni wayo, wayo arewa. Wayo ni wayo ni wayo arewa. Ina mafita, jama'a ina mafita arewa. Mu dau aniya tun gyara mu san mafita da kanmu. A batun ilimi kusan an bar mu baya, a batun kasuwanci an bar mu baya, a batun ci gaba an bar mu baya. Ina mafita arewa. Wayo, wayo arewa. Hausa Fulani ake cewa, amma abu na kasa ganewa. Me yake faru muna kashe yawuwa? Ku dakata ku ji, ku so mu ba junan mu agaji. Muke damu yan arewa ne, kun ga ta'addanci a arewa ne, rashin kishi a arewa ne, kaskanci a arewa ne, har ma munafunci a arewa ne. Mu dakata da zagin shugabanni, kuma ku tausayawa masu rauni. Arewa mu farka, Ta shiga marmace mun ji yan arewa. Wai me yake faruwa ne? Wai me yake faruwa? Me yake faruwa ne? An saka mu kuka. Wai yake faruwa? An saka mu kuka. Mu tashi da marmace mun ji yan arewa. Wani yake faruwa ne? Wai me yake faruwa? Wani yake faruwa ne? Da za mu farka mu gyara za mu daina kuka. Me ya faru ne arewa. Martabobin arewa ya suke zubewa. Daukakar arewa tana ta dakushewa. Cigaban arewa yana ta durkushewa. Matsaloli yau sun da baibaye arewa. Garkuwar mutane ana ta sungumewa. Masu bindiga daɗi na ta karkashewa. Yan fashi makami hanya suke tarewa. Matsala ta fyaɗe tana ta addabarwa. Yara 'yan ƙanana har da su akewa. Anewa masu aure har da zawarawa. In jifa ya wuce kanka yau arewa. Ya faɗa kan waninka babu mai kulawa. Ina za mu je, ina za mu kwana. Matsalar bara na daɗa addabar arewa. Yara kankana a su ne ake zubarwa. Shekaru wasu na gaba su kaiwa. Tituna suke bi da yawa ana kadewa. Ana ruwa da iska busu ba wurin fakewa. In zazzabi ya kama su babu mai kulawa. Ga kishi da yunwa abinda tausayawa, amma sakacin iyayensu ni nake ganewa. Ya zan ciyar da kaina in kasa ciyar da dana. Ina za mu kwana, ina za mu je. Yanzu yan arewa muna cikin talauci. Mai yasa hakan ne? Muna cikin takaici. Babu ayyukan yi, matasa aikin su bacci. Sannan ƙanana an bar su an raina 'yanci. Yan arewa mu farka, ga ruwa kan miya ce. Hassada da gasa su ne suke karya zuciya. Matsalar arewa, damuwar arewa. Gaskiya 'yan arewa hakan gabai manna rana. Ina za mu je, ina za mu Kasuwanci a
arewa mai yake faruwa. Abin takaici yadda farashi ke hawa abin misali lokaci na azumi yayi zuwa, sassinin ka farashi ba tausayin yan uwa, da masu boye kayan abinci sai yayi hawa, da mamaki a arewa abin takaici, amma kadan suke morewa abin takaici, a aiki ba a duban dacewa abin takaici, har ma ofa ke saidawa abin takaici, sakashin dankali arewa ina za mu je ina za mu kwana. Mallakin namu ne yan arewa, kuma kowa namu ne yan arewa, shugaban namu ne shi ma namu ne, sakataren gwamnatin shi ma namu ne, bisipeto janar shi ma namu ne, ga akaunta janar shi ma namu ne, shugaba na custom shi ma namu ne, na immigration shi ma namu ne, shugaba na sojoji shi ma namu ne, haka na chief of staff shi ma namu ne, ministan shari'a ba shi ma namu ne, ga ministan tsaro ba shi ma namu ne, ga minista na noma shi ma namu ne, ga minista na ilimi shi ma namu ne, ga ministan kuɗi ma ita mata mu ce, ga minista ta jinkai ita mata mu ce, dubu ministan Abuja shi ma namu ne, ga darakta planin shi ma namu ne, shugaban NNPC shi ma namu ne, mukamai da dama wayo arewa, wayo arewa, tashi dai arewa, tashi yan arewa, barka arewa, barka arewa, me faru muke kuka ne mutan arewa, me faru muke kuka ne mutan arewa. To kai shirin ka rushe dubin jama'a a yau, zaman ta kusa da kai shine nasarar mu yau, idan ta ɓaci al'umma sun ɓaci, ilimin diyar ka ba ta mafi inganci, dan gyaruwar ta ne samun sassauci, dan yin ta ɓaci al'umma mun ɓaci, mata su daina talla ai bai kama da su. Ina za mu je, ina za mu ba. A zaman gidan aure kar da a raina mata, wacce ta yi biyar aure a ita ce da gata, kaga so da soyayya amma an fusata, abu ɗan ƙalilan sai ya ce na sake ta, martaba ta aure yau an bar girma mata, yan arewa bar raina mata, Mazan arewa mata, matan arewa ku bar raina kowa, yan arewa mu bar raina juna, matan arewa ku bar raina maza, mazan arewa ku bar raina mata, ina za mu je, wai ina za mu je, ina za mu je, ina za mu je ne, haƙƙi na junanmu ya aje mu waje, ni ina kin kaje can kai ma kana kin inje, hasada da kyashin juna ina an kaje, gashi mun ɗausake su wasu kwasun tsallake, arewa gidanmu ne mun bar shi an hallake, kuma ni ne da kai mun kai wannan sake, ina za mu kwana, ina za mu kwana, ina za mu kwana, ina za mu kwana, ka rushe gidan ka faɗan ina za mu kwana. Dan arewa mu bar raina juna, matan arewa ku bar raina maza, mazan arewa ku bar raina mata, ina za mu je, wai ina za mu je. halin da muka shiga yau wani shi yake razana ni, da arewar mu kwai daɗi ko auna ma'auni,
ga zaman lafiya noma damuna da rani yanzu ko babu duk muna cikin nukusani da a ce kwai tsaro a arewa ni na yakini za mu kai matakin da ba a yi zaton za mu kai ba ina za mu je kana ina za mu kwana mafita ta gyara a kau da jita-jita Tagin shugabanni ƙasa yakan nakasta addu'a ya dace ne musu maza da mata Ko kuma shugabanni ku tsarkake zukata duk daren daɗewa karagar kuna barinta kowa gyara ya sani haka ma idan ya bata mi waiwaye mutuno tsari na magabata mu aje san kai da ɓaci arewa min gina ta ina za mu je ina za mu kwana to ya kamata mi waiwaye adan tafiya mi balansin a bangaren fadin gaskiya inda gwamnati ta yi kokari mu dan bibiya sanda ta zo muka daina jin amon nakiya an yi barna baitin malin Najeriya me ya faru gyara an ɗauko ya tsaya yan arewa mi yi wa kanmu ne tambaya inda san zuciya ba a zaman lafiya ga mukamai a arewa da dama a arewa masu kuɗi a arewa da dama a arewa ga sarakai a arewa da dama a arewa da malamai ma a arewa da dama a arewa yan kasuwa ma a arewa da dama a arewa da yan siyasa na arewa da dama a arewa gwamnatin ga ta duba arewa da dama a arewa dogaran kai da haɗin kai kishin kai a arewa shi zai gyara arewa Tuen jaten, tuen balten, jama'a da waila enen ko emen en kaf da en koshi kona fata leddi na Ajeriya ko mai ande wala bano waila barki Allah ta en kabejo da jambo de ko do me duniya ko fe isa le dubi e dubi wakati jahili jone hanjum warte kullum sai haure min gondiri durobe e demobe ko moy fadai moyi hunde den wola yi sai dai do'a tema be wo inai ha jode jam jama'are jode jam